a matsayinka na mai gida yawa a matsayinka na mai gida to dole ka zama cewa kana da abin da me ta fuskar in ka dawo ta fuskar abin da ya shafi kiwon iyalinka ta fuskar abin da za su ci to a nan gurin kaga kana da abin da ya shafi halasci ma'ana dole ka ci da su da halal sannan kana da ta fuskar mai inganci dole ka ci da su abin da yake ingantacce halal za ka ci da su ta fuskar abin da yake halal ne ba za ka nemo haram ka ciyar da su ba ta yaya wannan abin zai fito a kwatancen mai kiwo shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kwatance arra'i menene ya humu haula alhima mai maza Allah ya fara da shi a cikin wannan hadisin alhalalu bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat maza Allah sallama ya ce halal a bayyane take haram a bayyane take a tsakaninsa akwai abubuwa masu rikitarwa su ba ka iya gane ko halal ne ko haram ba amma manzon Allah sai ce ka nesanci me irin waɗannan abubuwan saboda kwatankwacin wannan kwatankwacin mai kiwo ne da yake kiwo kusa da me kusa da shingen waninsa ba nashi ba ne yana ɗan kaucewa kaɗan sai dai aune da me dabbobin shi sun shiga cikin abin da sun ciwo me kenan haram so kaga wannan kwatancen da maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana nuna maka cewa ka zama mai kula sosai wajen nemo wa iyalanka me abin da za su ci kamar yadda ake neman mai kiwo ya zama mai kula sosai wajen tabbatar da cewa ba su shiga gonar wani ko shingen wani sun ciwo abin da ba nasu ba